Waƙar da kai ba yanzu ba an ce karin magana ce. Ba yanzu ba? Azanci ne gaskiya. So irin ko za ka yi faɗa mun Sai goben da ba ta da sai goben da ba ta da abinda nake nufi. Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shi ne zai bi ka. Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shi ne zai bi ka. Daga baki, maza buɗe baki, buɗe baki, ka faɗi gaskiya. Shirin Abdul Gaya, dan ware gaskiya sun siya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sunana Abdul, ko za mu san sunan babban malami? Sunana Hamisu Breka Dore. Hamisu Breka Dore. Asalin sunan? Hamisu Sa'id Yusuf. Kai dan wani garin ne? Kano. Kano. Najeriya ba? Haka ne, Kano, Najeriya. Ok, yan tambayoyi zan maka. To Allah ya sa na san. Tambaya ta farko da zan maka shi a cikin ɗaukakar da kake ka samu wani irin ƙalubale ka fara tara a rayuwarka? Ƙalubalen duka ne yawa. Kamar wani wanda kake baka iya manta da shi? Abin da bana manta da su suna da dama, amma wanda mutane suka sani shine lokacin da na fara zuwa studio wani ya kalle ni ya ce yanzu waka ta kare, almajirai ma sun fara zuwa suna buga waka. Wannan kalma ba ta da umar, bana iya manta da ita duba da yadda Allah ya maida mu a cikin ɗaukaka. Gaskiya ne. Alhamdulillah, an tare ni da izgili kuma Allah ya bani sa. Yanzu irin waƙoƙin da kai ko in ce kake wata waƙa ce bakan da miya ka wacce kake ji da ita? Bakan da miya ta daban ta mutane da duk lokacin da na yi waka ko kuma in ce duk shekaran duniya da aka ga mutane idan na saki waƙoƙi wasu suna zaɓar tasu, ni ba ina zaɓar tawa. Lokacin da na fara album na farko a duniya, waƙan da mutane suke so shimfiɗar fuska, ni kuma yana son keci. Lokacin da na zo na sake su Jaruma da su Sobe, waƙan da nake so a zuciyata a wannan waƙoƙin duka a lokacin na fi son so ne, mutane kuma Jaruma suka zaɓa. Waƙar da kai ba yanzu ba an ce karin magana ce. Ba yanzu ba? Azanci ne gaskiya. So irin ko za ka yi faɗa mun sai goben da ba ta da. Abinda nake nufi abubuwa ne da yanzu idan na zauna zan bude su zan iya kwana a nan wallahi firmina jawabi, amma dai takaitacce shine ba yanzu ba. Yanzu ni ma din ba yanzu ba yanzu ba. Sai dare ya tsara sai goben da ba ta da insha Allah. Okay, a cikin mutanen da kake rayuwa da su ko kuma in ce maka waye ubangidanka wanda ba za ka iya kira ubangidan? A music gaskiya ubangidana ba a san shi ba. Ni wanda ya raine ni ko in ce wanda ya rike, wanda ya koya mun waka yayana ne, sunan shi Rafiu. Wanda kuma ya rike na studio na farko wanda nake gani a matsayin shine mai gidana, Halif Director sunansa, ba kowa bane ya san. Amma dai gaskiya kan manyan industry dai da aka sani gaskiya ban da gida a ciki, saboda a Hamisu Breka kowa ya sani. Breka haka ne. So waye babban abokin? Bana da aboki, sai dai yan uwa. Sai dai yan uwa, baka da wani aboki sai dai yan uwa? Gaskiya ban, yanzu lokacin abota ya wuce, sai dai yan uwa. An manya akwai da su ke. duk shi su kashi ko su dinkin da sauransu da suna su Rabiu, ni su ne abokai na kuma yan uwa ne. Kaga lokacin abota ya wuce sai dai yan uwa ta kai. Yanzu a cikin mawaka bacin kai waye kake jin daɗin waƙar shi? Gaskiya ina jin daɗin waƙoƙin mawaka da yawa. Kamar mutum sosai. Idan na zaɓa wasu za su ji kamar ba su ji daɗi ba, duba da sun san ina sauraron su. Gaskiya mawaki ko yau ya fito in dai ya iya waka ina iya siyan CD shi in ji. Idan bai da CD kuma ina iya zuwa YouTube ni ma in saurara kamar yadda mutane suke saurara. Ni ma ina buƙatar nishaɗi. Gaskiya ina son nishaɗi, kaga ba dan nishaɗantar da kaina ba, sai dai na saurari kamar yadda wani zai saurari. So sai wanne irin godiya za ka yi wa mutanenka da suke bibiyar ka da kuma wanda suke son ka? Dukkanin masoyana ina maka fatan alkhairi, sannan ina godiya. Allah ya saka muku da alkhairi. Babu abin da mutum zai yi wa ɗan adam sama da so gaskiya. Ni dai a wurina, domin ba biya ake a so ka ba. Haka yake. Allah shine yake darasa wa mutum. Duk wanda ya so ka abin ka jinjina masa. Gaskiya ina godiya wa masoyana, sannan ina ƙara jinjina ga su gaba. Ok, to ni ma ina godiya ga Tinkin Mai Gashi Darakta.